biyu din nan fa aikin nan sai a hankali fa. Zuma oga nake jira zai biyan kuɗi na kwana uku bai biya ma. Haka da kana kana da shawara na wuni haka na tasha banza ma san. Wallahi katakon nan sai za a samu kuɗi ba. Da shike da kai kata da mu bi muka tare katakon ma kana ta. Kai ka sai katakon. Kai ka tare katakon. Kai ka sai katakon. Assalamu alaikum. Sanda zuwa oga. Are you laborers? Lebura, lebura. Okay, I want you to do me a slap. A slap. Bana jin turanci. Ba mu jin turanci. Oh my God. Yawa danko. Oh my God. Danko, zo danko. Ka san ku kuka je boko, ku kuka san boko. Ya gari da turanci ma. Hi friend. How are you? Do you know how to speak English? Yes, Oga. Please tell them I want them to do me a slap. A slap. So wai me yake so a masa ne? Ka fada danko. Wai yana so a masa mari. Mari. Yes. Please tell them I want them to do me a big slap. I'll pay them. I'll pay them. Yace ku masa mari babba hakan ma zai biya ku bayan kun ga masa mari. I'll pay them. They should not worry. Mu yadda. Da ya giri sa. Okay, I'll pay them. I'll pay them. I'll pay them. No, It's okay. It's okay. Aisa. To ya biya mu. Oga. Please. Mun gama. I mean a slap. Oga, not slap. A slap for demarcation of toilet. Not Slap for demarcation of toilet. Me I think say this type of slap now. Abeg pay them now. No be go. Jima na tanko. This guy is the guy English. Ya biya mana. For demarcation of toilet. For demarcation of toilet. Wai ka ji me yake fara? Wai ba yin mari nan ba. Kana bari sana ka. Wai yana so a masa irin masu dole. Marfin dole. To kai ne ka mana wa. Yanzu kai ka mana mana ta hanyar cika. Ka mana mana hanyar cika. Ban ga baka da Idan makaranta. mun ka hana mana hanyar cin abinci na makaranta. Mun ka hana cin hanyar. Kwana na ba mu zai. Wannan ba. Sai na subscribe. Me kallo na da kai nake yi. Ka na subscribe. Wannan jambocin din kuma alaman karrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu comedy da marawa. 3 Mosquitoes comedian. 3 Mosquitoes.